to abu biyu ne nake gani ya kamata ɗalibul ilm ya kula da su kwarai da gaske a dai wannan zamani da muke ciki. Na farko ya saka tsoron Allah a zuciyar shi lokacin da ke neman ilimi. Ma'ana ake nufi ya nemi ilimin nan domin neman yarda Allah, ba wai don a ce masha Allahu alim ai wannan ya karantu. Ba za ka taɓa karantuwa ba sai dai ka kwatanta, kuma ba za ka taɓa zama a'lamun nas ba, lanna faqa kulli dhi ilmin alim. ba za ka taɓa zama ba. Duk abin da ka sani akwai kuma wani abu da ka jahilta, saboda ka ce ma wai kai kafi kowa, wannan jahilci ne. saboda ka sa tsoron Allah kamar da Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Cikin suratul baqara atwal aya, ku ji tsoron Allah kuma Allah ya sanar da ku, ya ilmantar da ku, kuma shi Allah ga komai masani ne. Ashe ilimin da ka samu da tsoron Allah shine ilimi, domin shine zai nuna ka ila siratal mustaqim. In kana da niyya wata niyya ba tsoron Allah ba a neman ilimi, to ka bar wannan niyyar. Wannan tsoron Allah shine kaɗai zai maka mafita daga haɗarurrukan da Allah ya sa da kanshi. Ya yi shi ne kuma domin masu karkata su yi talalaɗiya a irin waɗannan abubuwa. Kun ga Qur'ani yana da mutashabihat ko? Hadith na da mukhtalaful hadith. Aqwal dai ga sunan. In mutum yana da karkata ba wuya da ya zo wurin shubha sai ta lalabiya. Amma in mutum na da taqwa kullun sai ya auna ya ga menene fi kyau ya bi shi. Abin da ke mutashabih ya wakkala shi zuwa ga Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan tsoron Allah a neman ilimi shine gujewa tarkul mira fiddin, gujewa rigima da musu da jidali a addini. Kana yi ne don Allah ya soka, ya yadda da kai, saboda haka babu rigima da jayayya cin addini. Misali ne yanzu ka sani a ce ga wani wuri can ana raba kuɗi miliyan kai ma ka karba, ka sani ka yaƙi ne, sai ka samu mutane ka ce musu jama'a ga wani bawan Allah can yana raba miliyan. Kafin ka kulle baki ma sai wani ya ce makaryaci, ƙarya kake yi. Za ka damu? Ba za ka damu ba. Ba za ka damu ba, domin shi hasara ko? To wannan kana kira mutane zuwa aljanna ne fa, sai yana so ya maka musu. Yale shi hasara. To me na musu a cikin addini? Babu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla qaumun ala hudan kanu alaihi illa utul jadal. Ba mutane da suka ɓace bayan sun kasance akan gaskiya, wani gaskiya da suka kasance shi, in hanyar ɓata shi ne a buɗe musu ƙofar jidali. Da buɗe wannan ƙofa shi kenan za su ɓace. Me yasa suke ɓacewa? Domin akwai shubuhat, kuma ba kowa ne ke da kaifin ƙwaƙwalwan gane shubuha ba daga wanda ba shubuha ba. Saboda haka in an samu wani salitul lisan mai fasaha mai bayani, annabi ya ce inna minal bayan la sihr. Yaushe wannan magana wani su ne suka zo masallaci suka tashi gaban shi suna wa'azi, ya ji dai wa'azinsu babu miƙewa, amma kuma gashi kaifin baki ya sa mutane na yadda. Ci lalle cikin bayani akwai sihiri. Sihiri shine ka yadda da abin da yake ba shi ba, ko ka ga afata a tuna sihira wa antum tubsirun, ka ga abin da ba shi ba,
shi babu shi amma a mai maka da shi haka bayani. Wani Allah ya bashi fasaha da bayani sai ya zo ya mai da ƙarya gaskiya mai da ita ƙarya. to inda ya ɗalibin ilmi ya rike wani abubuwa insha Allah bi iznillah zai samu tawfiqi kuma zai samu nasara. amma in ya rasa wayannan abubuwa guda biyu, na ɗaya ba tsoron Allah zai fada cikin shubuhat la mahala. na biyu in yana musu zai fada cikin shubuhat la mahala, domin shubha za ta zo mishi kamar yadda kuka gani wannan muna cikin wannan zamani. saboda haka muna roƙon Allah shirya da mu ya ba mu ikhlas cikin aikin da muke yi kuma ya zama muna jagora cikin abin da muke yi.